Hausa sun yi wa soyayya take kamata walikinta. Ai ruwa ta zuma take in ka sha to ya kyautu ka ba ta sha. So Muhammad Rabiu kai da Fatima to Allah ya bar kauna. 081 03 24 70 33 Asani ga wata gaza da sallarin san soyayya da wurewa. So Muhammad Rabiu kai da Fatima din ta kusha kauna. Murmushin soyayya ke sa zuciya ta yi zaucewa. Gajiya mai sanya ɗawainiya ta fi ɗargun hutawa. In kwaso ya yi kullewa babu mai iya kuncewa. Ga Muhammad Rabiu ango na Fatima binta soyayya. Iso ga ciro bugi mai sa waige, tambura mai sanya karera ya wasu ko sautin goge. So kamata ku dage ga juna ku karo bege. Lamarin soyayya Muhammad Fatima na burge juna. Fatima binta Dawisu ce gwanin ado mai kyan zane. Ki take zinariya a gurinsa Muhammad ne. So abun ku amana ne kainuwa da shaidi ga Allah ne. Yale dukkan munafurcin da gulmin marasa da zauna amarya. Karku bari. Ga Muhammad Rabiu sannu ɗaɗan gida na mutunci ne. Asali mai kyawun tarbiya wanda ke da zumunci ne. Binta yau ta yi dace samun kadan ta zarce ne. Abada ka furta za ku zauna a so da amana ne. Fatima kyakkyawa a cikin rukunin duka mataye. Wacce fata dare ni an kashe je jagun halaye. Matakin musu kaye. Fatima Muhammad Rabiu sai ku damke a mahanar juna. Zama lafiya. Aure gare ku ibada ne dan Allah kar ku yi wasa. Hausawa sun ce tafiya sannu ai kwana nesa. Jim kaɗan kun yi rasa, 'ya'yanku sai su ta wasa. Ibrahim asa waƙar kuna yi ango har da amarya. Jazabar kauna mai sanya shuka ta zo ta yi huda. Inda ba ɗanye ainan ake tabbiɗar mai kauda. So ba sa ya fasaida cikin zuciya ta kifanye. Ango amar su a yau ga Fatima binta soyayyar juna. Sani Sabiro na takaita baitin da na yi a waka. Ibrahim asa ne addu'a ala kyauta alaka. So zuciyar ku ta lega da junar ku ba ku da shakka. Na yi du'a'i rabbi shige lamuran ku a wannan haliya. Allah shi kare.